yawa ga arewa ta muce dan arewa namu ne dan arewa dan ƙasa gaba ɗaya jam'iyya guda ɗaya mun biyo gaba ɗaya baka yarda ko ɗaya ka rike gaba ɗaya kai kaɗai guda ɗaya ka rike mu gaskiya dan arewa dan arewa dan arewa dan arewa kun ga mai gidan kware mai riko da gaskiya al'ummar ka sun biyo ka rike kware dan arewa ka fito dole ne mu bi ka mu wanda ya yi farin ciki shi yake da dan uwa dan arewa bar su can ka gama kalo dan arewa dan arewa dan arewa dan arewa ilahu rabbi ka ba mu gaskiya sai ka ƙara bani dama na gaida mai gida dan arewa ka wuce masu hasada da kai sawun giwa an ka ce ya wuce na rakumi kun ga kainuwa da shene na rabu mun gani dan arewa dan kware kun ga mai farin jini dan arewa dan arewa dan arewa dan arewa dan majalisa namu kana da farji mai kurba har da dutsen ma taka ce gaba daya kai halinka yayi dai shi yasa ka fi su dai ka dara su gaskiya ka wuce su gaskiya dan arewa dan arewa dan arewa dan arewa godiya ka fi su dai na faɗi gaban su dai zuciya ka fi su dai gafa mai farin gida gafa mai jakar kuɗi kai ganin ka yayi dai dan arewa dan arewa dan arewa dan arewa za mu zo mu gaida kai kai ganin ka yayi dai ba mu yin sake ashe hankuri gare baya tsangwama dan arewa dai kayi taimako kware kayi kokari kware mun yaba ka dai kware gafa mai gidan kware gafa mai kudin kware kai ka ba mu dai kware ka fa so mu dai kware gafa mai motar kware lokacin ka ne kware rabu yayi ka kware jam'iyyar mu ta kware ba a jagula kware mun rike ta nan kware dan arewa dan kware an yi haihuwa fara dan arewa dan kware an yi haihuwa fara dan arewa dan kwarai an yayo a bara da ce dan arewa dan kware ga mu ga kana ka rike mana ga mu ga kana kaga da amana kai fa haddatan anan dan arewa dan kwarai an yayo a bara in fa ba kana mu fa ba muna ina gani ba kamar ka dai to ko akwai kamar ba irin ka ba kayi hankuri kayi taimako kayi jimmuri sai da kai na ce dan arewa dan arewa dan arewa dan arewa gafa mai gida dan arewa yarma har kudu an fasan shi dai da babu kai mun yi tagumi sai da ka fito mun yi murmushi dan arewa kaga shi baya tsangwama can ada mun fa wuya yanzu ko kuma mun ka warware dan arewa na ga dai shi kyauta gare har ya baka mota a gida ya baka shi dan arewa dan arewa dan arewa dan arewa auta nake gun rara me yi guda autan makaɗa ma na taho na gaida kai ga Usman dan arewa kura ba a haiki zaki kowa ka janka na san baya iyawa Usman dan arewa naune ba na barin shi fa ya sani waka aikan ba mai tare ni Usman dan arewa ni kan sai na yaba ka kai fa ka sani waka kace in wake baba babban mai gida na nasara a gurin ka tazo kai fa amana dan arewa na kurfi kai fa amali rago baya haihuwa Usman dan arewa ga ni gaban ka nazo ko makiya suna su ko ba sa
a so na zo tunda ina da kai da ba haushi ba takaici tunda ina da kai za ka yi min komi wallahi na yi mafarki Usman kumban mota ba ƙarya nake ba wallahi da gaske to ai wannan halin ku ne ba ku gazawa kai insha Allahu dan arewa na kurfi sai kai gwamna ka ƙara yi za ka ɗagawa kai shekara 8 sannan za ka daɗawa Allah ga addu'ar da ne yau musu roƙo Dan Arewa, Dan Arewa, Dan Arewa, Dan Arewa. Allah tabara Allah faka ansa Allah tabara Allah faka ansa kai dan arewa yayi gwamna a ƙasar nan za mu ji daɗi wallahi